Wa za ya manta dalilin sabo, inda ana ajarai zan fansa na mallaka wa masoyi kyauta. Wa za ya manta dalilin sabo, inda ana ajarai zan fansa na mallaka wa masoyi kyauta. Duk zuciyar da take yin zargi, aso ta kan zama mai magagi, bana gudun na ji mai har gagi, so ɗanɗanon da ya fi mini magi, zumar shi ce ta bushe mini zugi, ya zana bar shi na waƙai keta. Kira, kira, kira nake ke ji mai na ce miki, za ki ga musu ban masauki, zuciya da jiki na bari miki, so ya ɗaru su kamar mafarki. Kira nake ka ji na ce maka, za ka ga musu gaban masauki, zuciya da jiki na bar maka, so ya ɗaru su kamar mafarki. Inda dai ka ji hadari gabas, to kawai wayan mayafi, zuciya ta fasa take kawai, ga tunani ya yi zurfi, abinda ke rai ba na yin rufi, in sanar miki kin ga yafi, in kika amsa zan ji ƙarfi, cikin jiki in samu sauki. Kira nake ka ji na ce maka, za ka ga musu gaban masauki. Zuciya da jiki na bari miki, so ya ɗaru su kamar mafarki. Idan na ce maka na ji kai mini ba zan guje maka ba, to Allah kawar dan ne ka yo mini da zan sanar a gaba, domin a raina ka ga mai mini ba zan rufe maka ba, taho na saka gaba na bi ka ina ta tattaki. Kira nake ke ji mai na ce miki, za ki ga musu ban